me. Ka je ka nemi budurwa daidai kai, ni ma in nemi saurayi daidai ni, kowa ya ta kanshi. Da wannan baburin naka to wa za ka ɗauka wannan baburin? Sadiya, you are very stupid. Yar Boko. Ni wallahi kin sani kuɗi ma zan cika mana gwarin kwaki kawai mu sha. Kin san ni ba na son cin abincin kaji mace kamar ni. Idan mun je school wancan garin ya kai mu restaurant mu ci abinci. All I need shawarma, irin su boga. Haka ma a birni bata sauya zani ba, duniyar kawai suka sa a gaba. Ina so na ni ma kuma ina sani. Duniya ta sani. Ni da wannan bakin na taba cewa ina son ka? A'a baka dai ji da kyau ba. Kuma wallahi tallahi ka je rantsuwa uku kana yi mata wani abu ba daidai ba. Wallahi zan saki soyi ba. Yar Boko. Dalla malama dan dakata. Ki rike zuwa islamiyyan ki. Kada ki kara kula saurayi saboda shi ba kalan ki bane. Kalan mu ne yan boko kin gane ko? Idan ba ni na rabu da mutum ban daina soyayya da shi. Ko mun rabu da shi sai na bashi daman cewa ya je ya kula wancan ko ya je ya abu. Kunna zai je yi. Ni zai karya wa record? Dauka nake ina ji ina gani zan dauki kudin nawa har miliyan 15 in dauka in je in kai a dauko wata irin mace da katako a hada ni da su. Baby. Yar Boko. Yar malam ga addini ga sanin ya kamata sai dai kash samarin shaho sun wa duniyar take ƙawanya. Yar Boko shirin DSS Starlight Multimedia wai nan ita ta kile a karatun ABCD kuma a cewar ta sai ta ga ƙarshen Mango Park hakan yasa take son a sayar da gonar gado domin ba ta damar cimma muradinta. You are very stupid. Kiran na malama da ka dalla. Kin zo da wani bakinki na shan koko da kosai. Kina mutanen turancin banza dobi. In za ki bude baki dan Allah ki mun mana magana ki bude baki mu Hausa muke ji. Your quality is not my sight. You see? Ba su kunne ba boko ne. Kuma ita ma boko ina cikin zuwa sai naga ba fa za ta kai ni lahira na da kyau ba. Saboda a makaranta allo babu wanda ya kai ni ilimi wajen izu na uku. Ka take karatu bai take ba ka zo kana yawo da kayan banta a gani. Nan ka zo ka tabbatar min da baka da hankali ne ko kuma kwantar da hankalinki tun da kika taya min baby to yo dole ta kinki ta da. Kaza ta na Ho. You are marrying me? Shi kuma matsalar rashin aure ni ta shafa don haka dole a bar ko ka abin da ke da muna. Kana kira kafet ita kuma tana kira a kori kura ai ka bari a malake ringa zuwa gurin ta. Dan akuya ne kai wallahi. Kada ka ce min dan akuya wanda ka ce min jan. Haka nan Hausawa suka ce ilimi da arziki ba a ƙaryarsu shi arziki gaba ke da talauci. Ai ni ya kamata in tsuguna gaishe ka ba kai ya kamata ka tsuguna. Ni ya kamata in tsuguna aka san talauci sama yake da arziki. Talauci na ka duba ka gaishe ka. Yar Boko labari da tsarawa DSA Amir 420 ɗaukar nauyi Abdulkadir Takewuya da Malam na Mataro da umarni Adamu Abdullahi da Yarima Husaini. Yar Boko za ku samu shirin a tashar DSA Multimedia da ke YouTube a duk ranar Laraba da karfe 8 na dare. Yar Boko kada ku sake a baku labari.